Mata masu cewa suna sona za su aure ni, ku bude kunnen ku ji ni, ku ji abin da zan faɗa. Ni fa in kin ga ban so ki ba, to wannan qualities din ne ba ki da su. Dakata. Ni da kike gani ni, to taya ma zan aure ki? Ai abun ma bai yi macin ba ma, sai ya za ki zama matata, sai ya zan zama mijinki da Allah. Idan ba ki da wannan qualities ba ta yadda za a yi ma ki zama matata. In Allah ya yarda ma kaddara da za ta iya haɗa ni da ki zama matata ma ba za ta kasance ba insha Allah. Na farko baki san golden sis ba, sunan shi ma baki sani ba, dalle amfanin da yake yi baki san amfanin da reshi yake yi ba, balle reshin ma baki sani ba. Baki san kolonci ba, sunan shi ma baki sani ba, amfanin shi ma baki sani ba. Baki san sakullaya ba, amfanin shi ma baki sani ba. Ta ya za ki zama matata? Sannan baki san marketing plan ba, ta ya ke za ki zama matata? Ki tambayi kanki, ni ne zan aure ki zo gidana na dawo daga ofis ina jin ciwon kai mutane da na so a ofis, maimakon zo in huta. Idan na dawo barka da zuwa ma sai na roka, ina kwana ma sai na roka, kalaman soyayya masu daɗi sai na roka. Kin da za ki zama matata ba zai taɓa yiwuwa ba, hajiya ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah zai ki ki nemi sa'i, ba zai taɓa yiwuwa ba. Zan huta kuma ki ƙara min wani ciwon kai. Hawa ba zai yi ba. Idan ba za ki naira 5 ba za ki iya juya shi ya zama naira 20 ba, ta za ki zama matata? Idan mutane sun kawo miki complain mutum uku, kowa yana da problem nashi, ba ki san inda za ki so ɗin nasu su uku ba, ta za ki zama matata? Ai ba zai yi ba. Madam, ba ta yadda za ki zama matata, yake nemi sa aiki can, ni ba sa aiki ba ne.